ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Duk abinda mutum zai gina na rayuwa, idan ba ya gina shi akan tsoron Allah bane, ba ya cin nasara. Duk abinda mutum zai gina na rayuwa, idan mutum ba ya gina shi akan tsoron Allah bane, ba ya cin nasara. Duk abinda aka rasa tsoron Allah a ciki, abin baya albarka. Bayi sukan yi wahala ne, matukar wahala, lokacin da suka cire tsoron Allah a cikin al'amuransu. Idan kaga aikin ofis ya rikice ya lalace, tsoron Allah aka cire a ciki. Idan kaga harkar kasuwanci ya rikice, tsoron Allah aka rasa. Idan sana'a ce harkoki ya lalace, rashin gaskiya ya shiga ciki, tsoron Allah ne. Idan zamantakewan auratayya ya lalace ya taɓarɓare, domin idan da tsoron Allah abin ko baka san shi ba, to Allah ya ma umarni ka ji tsoron Allah, ka nemi yaya ake yin abin. Idan aka rasa tsoron Allah a cikin al'amurra, jama'a wahala ake yi, wahala matuka. Mafi munin wahalar shine wahalar da za a yi bayan an mutu. Duk abin da mutum ya gina, bai gina shi akan tsoron Allah ba. Duk abin da mutum ya gina, bai gina shi akan tsoron Allah ba, to abin baya albarka. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله مدوكاكين سركي يتي يا أيها الذين آمنوا، ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, ittaqullaha haqqa tuqatihi. Allah ya ce ku ji tsoron Allah iyakar jin tsoron Allah. Ittaqullaha haqqa